Game da harin ramuwar gayya da ƙasar Iran ta yi a kan ƙasar Kuwait da ƙasar Bahrain a karon farko, an tattauna da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump kan abubuwan da suke faruwa. Shugaban ƙasar Amurka ya yi magana cewa lallai ƙasar Iran ta mai da martani, wanda kuma abin da ya faru a tsakaninsu da ƙasar Iran ne ya janyo suka mai da wannan martani. Wato sun yi attacking ɗin Iran so hard, wanda Iran ta yi wannan retaliation ɗin a ƙasar Kuwait a base ɗinsu da kuma airport, wanda ya kai ga faruwar wannan matsala. Abubuwa dai sun faru a wannan mako wanda ake ganin kamar sun kusa su kai matakin da yaƙi zai dawo gadan-gadan, sai dai da alamu babu ɗaya ƙanwar biyu, babu wani abu da zai faru a cikin waɗannan abubuwan, domin yanzu a ƙarshe duk duniya ta fahimci wane mataki ake ciki. Wannan yaƙi ne mara manufa, wannan yaƙi ne mara ma'ana, wannan yaƙi ne da ba wanda ya san ma ina zai kai mutane. Su dai ƙasar Iran already sun riga sun bayyana ma duniya matsayarsu, cewa dai magana ce ana so a yi disarming ɗinsu, a karɓi tataccen uranium, a sa su buɗe Strait of Hormuz, a dai buƙatun da ake buƙata a gurinsu. Already sun faɗi matsayarsu cewa babu ƙwaya ɗaya da za su amince da ita. Ƙasar Amurka ce dai aka kasa gane to yanzu mene ne manufarta. Za a ci gaba da tafiya a haka ne ana kallon kallo, su mamaye ƙasar Iran su kai mata farmaki, ko ko Iran ta mamaye su ta kai musu farmaki, a haka za a ci gaba da tafiya? Wallahi yadda kuka ga ina kawo muku wannan rahoto haka yake kasancewa a faɗin duniya. Hatta su kansu mahukuntan ƙasar Amurkan ransu ya ɓaci, an kai ga matakin da ma yanzu suke so a yi wata ƙwaƙƙwarar doka daga Congress cewa ma dolen dole ƙasar Amurka ta dakatar da ilahirin waɗannan yaƙe-yaƙe da take yi, waɗanda ba su da wata ma'ana, ba su da wata fa'ida. An yi ma mahukuntan ƙasar Iran mahukuntan ƙasar Amurka tambayoyi a majalisar ƙasar Amurka, kai babu wasu ansoshi nagartattu ko takamaimai ina aka dosa ko me za a cimmawa a wannan yaƙi. Kawai shirme ne da bankaura. An samu shugaba wanda yake ɗan kasuwa ne, ba ɗan siyasa ba ne, ya ɗibi wasu irin cabinet suna yin wasu abubuwa da ba a san ma me dalilin yinsu ba, me ake so a cimmawa. Sun rikita ƙasar Amurka, sun rikita duniya, babu wata fa'ida. Su ko ƙasashen Larabawa dama fa za a zo wannan gaɓar, already duk wani mutum mai tsarkakakkar zuciya da tataccen hankali, babu nunkufurci a cikin ransa, ya san gaskiyar da ake faɗi a kan kurakuran da ƙasashen Larabawa suka tafka na ci gaba da biye ma ƙasar Amurka a kowane irin muradai da buƙatu nasu. Da Abbas Arakci ya yi cewa Ayatollahi Ali Khamenei, wanda shi ne shugaban juyin juya halin Iran da aka fara kashewa, ya yi a kan ƙasar Iran, wato suka ci gaba da amfani da wannan maganar tasa, ya ƙara cewa wannan maganar tana ci gaba da haifar da fa'ida kuma tana ƙara haska musu gaskiya. Wato a ƙa'ida ta irin ƙasashe na Turawan yamma ko kuma ƙasar Amurka ko kuma dukkan wata ƙasa mai manufa irin tata, mafita ɗaya gare ka tal tsakaninka da su, ka tanaji makaman kare kanka. Sannan idan suka dunguran maka hanci, ka yi ƙoƙarin fasa musu kai. Wato kar ka kuskura ka zama lako-lako ko ka ba wa waɗannan mutanen ƙofar latsa ka. Suna latsa ka suka ga jini, ka shiga uku ka lalace. Wato abin da ya faru a wannan makon ya ƙara tabbatar musu da haka. Ana naval blockade, ana ta ɗauki ba daɗi a kai hari, su kawo farmaki. Idan jirgin Iran ya zo wucewa zai fita, su ce ya karya dokar naval blockade ɗinsu, su kai mai farmaki. Iran an yi mata haka kusan sau 5, aka yi na 6, wanda daga na 6 nan suka yanke shawarar daga yanzu ba naval blockade ba, ko menene in dai jirgin ƙasar Iran ya zo ƙara ƙetarewa ƙasar Iran Amurka ta kai mai farmaki, to irin wannan harin da aka ga ta kai akan base ɗin ƙasar Amurka, the same irin abin da za ta ci gaba da kaiwa kenan. Saboda haka idan Iran ta ci gaba da cewa za ta ci gaba da backing down, to ƙasar Amurka sai ta ƙara nemo wasu hanyoyi da ba irin su Qasim Island ko wani guri za ta dinga kai farmaki ba, cikin ƙasar Iran ma ta ci gaba da kai farmaki, wanda hakan kafin Iran ta ankara za su iya mata mummunar ɓarna, wanda shi ne dalilin da ya sa suka yanke shawarar yanzu every single attack da ƙasar Iran ta kai sai sun kai ma sansanin sojojinta farmaki a matsayin retaliation. Wato su mutanen nan kawai in kana son ka zauna lafiya, ka nuna musu kai ma a shirye kake a mutu ko a yi rai tsakaninka da su. Haka zalika a maganar da nake so in ce Abbas Arakci ya yi, shi ne cewa batun a ƙasar Lebanon da mutane suka dinga samun shubha da waswasi a cikin ransu.
Irin waɗannan gaɓoɓin ake amfani da su ana cewa ana amfani da ƙasar Iran gurin rusa wasu ƙasashe, ma'ana farkon fara wannan yaƙi ba da Lebanon ake wannan yaƙi ba, ana yin yaƙi ne tsakanin Iran, Amurka da ƙasar Yahudu wanda suka taran ma ƙasar Iran aka ci gaba da ɗauki ba daɗi wanda kai tsaye aka ga ƙasar Lebanon ta shiga, wato dai ina nufin dakarun Hezbollah da ke Lebanon sun shiga wannan yaƙi, aka ci gaba da fafatawa da niyyar za su taimaki ƙasar Iran akan waɗannan mutanen da suka musu taron dangi, wanda bayan an ɗauki kusan kwanaki 60 ana fafata wannan yaƙi aka yanke shawara a yi sulhu, amma sulhun an amince za a yi shi ne a ilahirin ƙasashen da ake yaƙin, kama daga ƙasar Lebanon ɗin zuwa Iran zuwa Yahudu zuwa Amurka duka yaƙi zai dakata. Amma sai kuma daga bisani aka zo aka ga ƙasar Amurka da ƙasar Iran ne kawai suka dakata, amma ƙasar Yahudu ta ci gaba da lugudan wuta a ƙasar Lebanon, wanda yanzu har matakin ya kai ga tana ikirarin za ta rusa babban birnin ƙasar Lebanon Beirut, amma kuma ba a ga Iran ta ɗauki wani mataki ba ko na ci gaba da karya yaƙi, sai dai kawai maganganu take tana cewa wai ƙasar Amurka ta dakatar da ƙasar Lebanon, ta dakatar da ƙasar Yahudu daga wannan abubuwa take yi, wanda mutane suka fara shakku ko waswasin the same irin abin da ya faru a Gaza ne ake so ya ƙara faruwa a Lebanon, wato ana cewa ana taimakon dakarun Hezbollah, amma kuma gashi yanzu an kai matakin da babban birnin ƙasa fa za a rusa shi, Iran bata ce komai ba. To matsayar da ƙasar Iran ta ɗauka yanzu ya cire shakku ko waswasi ko shubuha da ta fara shiga zukatan masu bibiyan wannan labari, kamar yadda ake tuntuɓar mu, wato an kai matakin da yanzu ƙasar Iran ita ma ta saka jan layi, ta ce idan ƙasar Yahudu ta kuskura ta ci gaba da kai hari ƙasar babban birnin ƙasar Lebanon Beirut, to yaƙi ya dawo full yaƙi, ba maganar wani ceasefire tsakaninta da Yahudu. Yahudu na ƙara kai hari Beirut, to direct attack daga ƙasar Iran zai fara sauka a cikin ita ma Tel Aviv da biranen ƙasarta. Wannan shi ne yanzu matsayin ƙasar Iran game da batun hare-haren da ƙasar Yahudu suke kaiwa a Lebanon. Kuma dama duk wani mutum da yake bibiyar wannan yaƙi zai ga cewa ai abin da ya kamata kenan. Idan tun da an ce an yi ceasefire sun karya dokokin ceasefire sun ci gaba da kai hari, to me zai hana kawai Iran ita ma ta cire takunkumin wannan ceasefire ɗin ta ci gaba da kai musu farmaki kawai domin su ma shiga taitayinsu. To an kawo wannan gaɓar yanzu wanda ƙasar Iran ta ce any attack da ƙasar Yahudu ta ci gaba da kai ma ƙasar Lebanon, to za ta fuskanci retaliation daga gare ta, kai tsaye yaƙi zai ci gaba. Duk da dai already dama shi ma shugaban ƙasar Amurka ya gargaɗi shugaban ƙasar Yahudu cewa ya dakata da kai wannan hare-hare, har lamarin ya kai ga sun samu saɓani, ya faɗa masa mugayen kalamai, kiran shi mahaukaci, ya janyo an tsani ƙasarsa da dai abubuwa makamantan haka, kamar zage-zage za a ce dai sun yi a waya. A ƙarshe dai dole suka dakata, suka yi reversing ɗin operation ɗin da suka ce za su ƙaddamar a wannan ƙasa. Su ko ɓangaren ƙasashen Larabawa wata tattaunawa, taƙaitaccen tattaunawa da aka yi da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, an yi masa magana game da retaliation ɗin da ƙasar Iran ta yi a base ɗinsu, menene matakin da za su ɗauka. Shi ne na hakaito muku ya ce wai a yi abin da ƙasar Amurka ta yi na provoking ɗin ƙasar Iran ko kuma kai farmaki ko kuma yi musu wani abu da yake kamar ƙuntatawa ne, dama ƙasar Iran za ta iya wannan retaliation ɗin. To shin ceasefire ya zo ƙarshe kenan, za ku ɗauki wani mataki ko za a ci gaba da kai farmaki? Donald Trump ya ce babu fa magana ci gaba da ɗaukan mataki ko kai wani farmaki, ceasefire dai yana nan a inda yake, wanda a nan shi ne nake so in yi magana da na fara yi ɗazu, cewa duk wani mutum mai tsarkin zuciya da babu ninkufarci a ransa, yanzu kai tsaye na san ya riga ya fahimci me ake gudun ma sauran ƙasashen Larabawa, ƙasashen al'ummar musulmi da take gabas tsakiya. Ma'ana cewa kawai ƙasar Amurka amfani take da su, ba su da wata daraja, ba su da wata kima a gurinta. Kun ga fa yanzu daga base ɗin ƙasar Bahrain da Kuwait aka yi amfani aka kai ma ƙasar Iran farmaki, wanda da ta tashi mai da martani, kun ga martanin nan abin da ya janyo, har sai da ya kai ga iyafar guda an kusa ƙona ta, an hallaka mutum ɗaya, an raunata rayukan mutane guda 63, an ji musu ciwo. Amma ku duba abin da ƙasar Amurka ta ce, babu magana ci gaba da yaƙi. Menene zai sa ku ci gaba da yaƙi da ƙasar Iran? Wai sai idan an kawo farmaki an kashe sojan Amurka. To yanzu a nan me kuka fahimta? Kenan mutanen nan da kuka je kuka ɗauko wasu kuka kawo su ƙasarku da sunan za su kare rayukanku,
yanzu wannan maganar ba ta bayyana cewa rayukanku ba su da wata kima ko daraja ba kuma ba rayukan naku suka zo karewa ba, ba kuma ƙasar taku suka zo karewa ba. Wannan fa shi ne condition ɗin ƙasar Amurka ƙwaya tallin tal na komawa yaƙi da ƙasar Iran. Idan ƙasar Iran ta kuskura ta kai farmakin wai da ta kashe sojan Amurka, shi ne yaƙi zai dawo full yaƙi tsakaninta da ƙasar Iran. Amma yanzu duk abin nan da ya faru da al'ummar ƙasar Kuwait na an kashe mutum ɗaya, an raunata mutum 63, babu wani abu da ya shafi ƙasar Amurka. Amma kuma ta sanadiyyarta aka kawo hari ƙasar Kuwait. To yanzu meye hikima da ribar da waɗannan ƙasashe na musulmi suke ci na kawo sansanin sojojin ƙasar Amurka cikin ƙasashensu? Babu. An gaya muku asali waɗannan mutane sun kafa waɗannan sansani ne domin biyan buƙatar kansu da kansu, domin zama idanu na menene yake faruwa a ƙasashen na musulmi, ko suna da wani plan ko suna da wani yunƙuri na murƙushe ƙasar Yahudu, su taimaki ƙasar Yahudu daga cikin wannan ƙasa, in ko ba cikin wannan ƙasar ba ce, ƙasar maƙota ce, a yi amfani da wannan military ɗin a yi attacking ɗin wannan ƙasar ta musulmi. Kamar yadda kuka yanzu ana amfani da wannan airbase ɗin ana attacking ɗin ƙasar Iran. Haka zalika in ba ƙasar Iran ba ce wata ƙasa ce kuma take so ta faɗa da Yahudu, za a yi amfani da wannan military base ɗin a hallaka ta, amma ba dan ana amfani da wannan military base ɗin ba ne dan kare waɗannan ƙasashe na Larabawa ko kuma su ƙasashen da aka kafa military ɗin a cikinsu. Wannan fa shi ne abin da ake ta haska ma waɗannan mutanen. Yau da za ku ƙarƙare mutanen nan ku tarkata su ku kore su daga Gabas Tsakiya, wallahi sai sun samu zaman lafiya. Yaƙe-yaƙe da ƙoƙarin haddasa gaba da saɓani a tsakaninsu, ku riƙa kashe junanku ya zo ƙarshe. Haka zalika ƙasashen nan suna da ɗimbin arziki, babu irin nau'in military ɗin da ba za su iya ginawa wa ƙasarsu ba kansu sojojinsu su ƙara musu ƙarfi. Duk wani nau'in makami da ake saidawa domin a kare ƙasa, suna da kuɗin da za su iya siya su kare ƙasarsu da kansu. Amma meye hikimar zuba waɗannan sojoji? Wannan shi ne hikimar, ana amfani da wannan base ɗin ne domin jiran ko ta kwana akwai wata ƙasar musulmi ko wata haɗaka da ƙasashen musulmi za su ce za su afka ma ƙasar Yahudu a taimaki ƙasar Yahudu da waɗannan base ɗin. Kuna kallo yanzu idan Iran za ta kai farmaki fa ƙasar Yahudu, Amurka ta tare wannan farmakin da iya defense system ɗinta, ita kanta ƙasar Yahudu ta tare, sannan sauran ƙasashen musulmi da aka kafa base ɗin ƙasar Amurka a cikinsu su ma su tare. Ku duba abin da Jordan take yi, idan Iran ta kai hari, Amurka ta yi ƙoƙarin intercepting, Jordan ta yi intercepting, sannan Yahudu su yi intercepting, amma a haka waɗannan makaman suke samu su penetrating sai su sauka inda ake so su sauka. To wannan shi ne abin da ake ta ja ma al'ummar musulmi hankali a kai. Wasu ba sa fahimta, kawai sai su rinƙa ganin cewa ai gabar da take tsakanin ƙasashen Larabawan ita ta fi muhimmanci, ita ce ya kamata a yi faɗa a kanta. Har ma wasu ke ganin ai ya kamata ma a goyi bayan wa'incan a yi nasara akan wani ɓangare saboda akwai saɓanin aƙida. Idan akwai saɓanin aƙida, ka faɗa min da bambancin saɓanin aƙida da bambancin saɓanin addini wanne ne ya fi girma? Ai mafi girma shi ne saɓanin addini, kuma kowa ya riga ya san manufofin waɗancan ƙasashe a kan al'ummar musulman duniya. Jama'a wannan shi ne a taƙaice halin da ake ciki da abubuwan da suke faruwa a Gabas Tsakiya. Lamarin dai yaƙi ga shi nan ana ci gaba da yi, babu wanda ya san takamaimai ma me ake so a cimma, ina ake so a je. Kun dai ga duka abubuwan da suka faru a ƙarshe ga su nan sun faru kacokan, kuma babu wata matsaya ko wani abu da ake ƙoƙarin yi a nan gaba kaɗan da zai iya daidaita lamura. Wannan shi ne halin da ake ciki. Ku ci gaba da bibiya domin samun sahihan labarai a wannan shafi namu mai albarka. Wassalamu alaikum warahmatullahi.